wato zuwa ne dan mu tattauna kan batun wata magana. Okay, ah to masha Allah. Ina jin ka alheri Allah. Wato yaron ne izo isa mini. Yake ce dan shi ya samu wata wacce yake so zai aura. Ikon Allah. Ka amma abu yayi dadi. Kaga abu kamar wasa haka? Kai, komai lokaci. Wallahi nayi farin ciki da wannan labari. Wa kuma ya samu wacce yarinya ce? Wannan yarinyar nan Mariyan nan wacce aka fi sani da Karime. Wa? Mariyan ya yarinyar nan ba Karime. Karime wannan yarinya Karime ita fa. Karime ce. Ko bayan haihuwa. Kin ga wancan? I'm going to go to the house. Ran gaya muku ban san ku ba ban kuma san daga inda kuke ba saboda ya karɓi ƙara ganin kun zo nan waje na idan ku ku sake zuwa waje na wallahi duk abin da ya faru da ku na bacin rai ko ka ji ya lafiya na ji kai I'm going to go to the house. Ki zo ki rika bibiyar rayuwata kuma ki koma kina bibiyar ahalina to bari in gaya miki Allah ki kiyaye ni kin ga ki fita daga sabgar ahalina ki fita daga sabgata idan ku ba haka ba ina tabbatar miki da cewa ni ne ajalinki ajalina kuma ban gane ba ai ba za ki gane ba sai ranar da ki kiyaye maganganun da na gaya miki a lokacin za ki gane abin da nake faɗa Na zo ne na sarar miki da cewa wannan alajin da yake ya san labarin asalinki. Ƙarya yake. Ƙarya yake. Tabbas ƙarya yake. Ta yaya kika gane cewa ƙarya yake? Ni ko nake da tabbacin cewa ƙarya yake. Ta yaya I'm going to go to the house. Insha Allah zan yi amfani da maganganunka kuma zan yi kokarin kiyaye dukkanin abin da ka faɗa zan cire ta daga danan Allah daga baki ɗaya baba kaga kar ka yadda a ƙara kawo min labari an samu wata alaka tsakaninka da ita tashi ka bani wani
ga miki fitar daga cikin sabgan mu ba? Je bana bukatar ganin ki. Fice ki ban waje. Kar ki sake ki ce mu wani abu. Fice ki ban waje. Fice. Fice ki ban waje. Ina gajiya. Ba gajiya. Kuna nan kalau? Da duk lokacin da nazo cikin gidan nan da zummar zan gaya miki wata magana sai kuma manta da abin da zan fada miki sai bayan na tafi sai kuma tuno da abin. Yanzu dan Allah babu ba zaki iya tunawa ki sanar da ni ba. Wallahi yanzu kwakwalwa ta babu wata komai. A ciki ta dangane da maganar da na shiryo zan zo gaya miki to yanzu kuma na nemi magana gaba ɗaya kwata kwata na rasa Baba har yanzu baki tuna ba har yanzu ban tuna da maganar da nace zan je gaya miki ba kuma inda na tuna ai da wuri zan koma kafin in sake mantawa in gaya miki ban tuna ba akwai wannan tawa babu komai tunanin maganar da zan gaya miki ita babu ta bace a kwakwalwa saboda shi kuka baya amfana ma dan adam komai shi kuka Karima idan na sanar da ke wannan labarin zan cuto amma akwai ranan da zan sanar da ke wai ba yanzu ba ba yanzu ba